Gaison, muri akwai wani yaro da ke kwanan unguwan can. Ina so a ci uwar shi, ka gane? Ya wuce wai. Muri ina so a discussion din shi nake so a yi, discover din shi nake so a yi basis in kuka kyale shi. Na rantse da Allah idan kuka kasa wallahi ku zan disabling ɗinku na rantse da Allah. Wannan aikin mu ne. Yana nan yana sa daga lallan wando. Ka gane? Yana nuna shi ustaz in kuka kyale shi na rantse da Allah kuma ba zan kyale ku ba. Yana fitowa yana sa daga lallan wando. Ka gane ai? Ba na son mu daga mai kafa. Kuna ji ko? Babu tashi. Aba oga dai kula idan zaki na farauta baya ta beraye ka koma ka zauna. Dawo ka zauna ga ison. Dawo ka zauna ga ison. Ya wuce. Kai ka isa ka shigo yanki na ka zo cikin yara na muna hutawa na kai zo kai min lakwama je. Ka isa wallahi bacin na ce ya kyale ka na rantse da Allah da yaron nan sai ya tsinke ma kafafuwa malam idan kana ma haka na rantse da Allah zan ma rashin mutunci wallahi ina so in gayin maka wannan shine kashedi na karki kada in ƙara ganin kafanka a cikin gari da sunan ta'addanci idan ba haka ba zan mummunan saba maka to me za ka yi ni za ka saba ma kamar ni na fi karfinka daga kai har danginka kana ji na kai dakata ba amintsawa yanzu kawai ka ci darajar cewar na zo muku cikin sauki ne amma kakka sake in ƙara dawo wurin nan idan na dawo za ka sha mamakin abin da zan maka daga kai har yaran na babu wanda zan raga mawa a ciki ƙaryarka ta sha ƙarya ba ka haifu ba waye baban garin nan shinkafa na butaliya wayihu mai gawa wayihu allazi wayihu ibrahim wayihu ne ba wani kure mu refa allazi ibrahim da duk wayihu ba ku san me yake faruwa ba na yi mafarki ne zaki ya biyo ni ka gane ai na samu zakin nan na tumurmushe shi na cikuwar shi ka gane ai na bubbuge shi na caccoka mai wuka ka gane to shine zakin yau gudu to wani tsinan ne daga wajen da gashi ya leko yana dariya ka gane ai shine nake tunanin ne makin din fuskar shi ne stamping din fuskar shi ne capture din fuskar shi a insert my mafarki ka gane ai mai daram ko mafarki ne ko maya ne oho to ina son ka gane za mu shiga bari da ni da ku da sauran yara mu je a farauta gayan nan kun gane yayi kun gane ko biyo ni ga ƙarya ne fa idan in ba za a ci wallahi kai rayuwar na akwai duba to dole dai gaskiya a ce an gyara al'amura saboda ko da yaushe al'amuran nan suna ƙara lalace ni babban abin da yake damu shine akan matasa saboda ka san matasa su ne ƙashin bayan al'umma to amma a ce kuma su ne yanzu suka ɓata rayuwarsu ga shaye-shaye ga dabanci ga ƙwace da me za mu ji kowane yaro da ya taso shi burinsa ya fara shaye-shaye da yaro ya fara shaye-shaye shi kenan zuciyar shi ta mutu ɗaukan kayan mutane dabanci ƙwace shi kenan amma fa ni fa Bashir ina ganin kamar irin wannan abin da aka gani da sakacin iyaye ne saboda za ga yaro ya taso haka babu wajen sana'a haka da za a sa shi ya zauna nan ba shi nan inuwan ba shi nan inuwan da shi ke kawo irin wayannan abubuwan wannan maganar da kai haka take saboda iyayenmu suna da kaso 80 a cikin 100 wurin sakaci na ganin yara sun lalace saboda kai mahaifi na farko dai ya kamata a ce ka san waye yaron ka yake alaƙa da su ina yaron ka yake zuwa to amma za ka samu uba ila bai san lokacin tashin ɗanɗansa ba bai san lokacin dawowar ɗanɗansa daga yawo ba bai san waye abokansa ba to kaga ko wannan ai babu tarbiyya yau ya kamata a ce dukkanin uba ya san waye abokin ɗanɗansa na farko ya neman masa aikin ya sa sana'a kar ka ce kai kana uba wai ka ce wai ka bari ɗanka shi zai fita je nemo abin da zai ka sani daga lokacin in ka san har ba za ka iya rika ɗanka ba kawai kamar haƙura da awar saboda me wai sai ka ga uba shi wai yaro tun yana ɗan shekara
tara goma wai yaro shi zai fi zai ciyar da kai ta ya za a yaro shi ko ya tsaya ya tunanin yadda zai gina kansa Allah ya sa mu dace amin Haters go love us, so shebi na God we go big up, oh. Them go line up, oh, for their front, we go make am. For me, G for you, no rest, no sleep, straight shooter, still cashing, still winning, big billing, still rolling, no rushing. Za ku mana? Yanzu tun da ka riga ka cinye ni ne wanda kuma ni bara in samu ka takalma na za ka ci. Amma ba dole ka sani in mun haɗu ba dole don mu haɗu ba da rawun goma Allah ta ba kwalawa. ƙato Goma. naira goma ko kai hutun uba kai ya ba ka cikin wani sannan ka ce za ka tafi ba tare da ka biya kuɗi ba haka ake yi saka yawa gwanda da ka zo a wannan lokacin In wai goma wani ya na doke. ce mun wallahi ba zai biya kuɗi ba kan ka ƙara kaga Muna ta baki ne oga saboda infoma ma'aikata. Ka san ko da yaushe su suna nan suna. kai kyale ne da mutum informant din nan ina lissafi kana nema ka zuce ki ta min wani lissafi a ga wannan 200 ne ko 50 ubanka ne shi don ubanka kana zuwa kana ɗiban caji da yawa in ina lissafi ba na son magana ka gane wani gani ne sosai biyu uku hudu biyar shida bakwai kai na magadu Lalewa ga. an so wannan ka je ka biya can me yake da suna can ɓarayin jam harrison akwai wani yaro na a nan ɗan talle ka kai mai zai baka kaya ka kawo min don uban ka kai sori ka kawo don na ga alamar caji kake ɗiba dan la wuce ka ba mutane waje To ga. uga ina da tambaya me fashin da muka yi jiya da dare ni fa dan ubanka uban waye ke fashi so kake kalawa su zo su riba da kan uwarka ni fa na ga alamar cajin nan fa ba isan ka take uban waye ke fashi dan kara mun madara wan gane me kake cewa ba kai gaison zo ka ci mun uwa da ka tara gaskiya ne uwa ta to shi ma libo yana can fa an buge shi ba an buge libo an buge libon na yi mafarki ne zaki ya biyo ne nan da kake gani ka gane ai what a ban da kai ai cin wawanka sarki sai ka je ci gaba da cin wawanka an ce ka ci gaba mafarki ne mudi da wannan mudi dan zaka dawo taho la yazna salihi na yasli wa mumin wallahi duk lokacin da kaga mutum zai aikata zina a lokacin da zaka ce mai ya dakata ba zai iya dakata domin me lokacin imanin shi gabaki ɗaya ya bushe lokacin shine aka ce hina yasli wa mumin lokacin duk wani tunani nashi ya bushe babu abin da ya fokusin sai kan zinan nan to wannan jin daɗin sai mutum bayan ya gama lokacin zai dawo yana da nashina duk wanda ya taba zina ko yayi ka tambaye shi lokacin da ya gama zinan zai dawo yana ma da nashina
wannan maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da zai dawo yana da national to lokacin da yake kan jin daɗin nan lokacin da yake kan jin daɗi shine aka kwatanta shi shine kwatankwacin kwazazzaban wutar ƙasan wutan jahannama. Wannan daɗin da yake ji a daidai lokacin da yake wannan zina. A wannan lokacin mutane mun ɗauka zina abin yi, mun ɗauka zina passion, mun ɗauka zina normal thing. Kawai in mutum ma bai yi an ɗauke shi irin bakawayi ɗin nan ba. Da ka dawo gida ka tadda zina an yi zina da yakka, wallahi tallahi gwanda ka samu labarin mutuwanta. A wani ruwayan suka ce ya ce da ka dawo gida ka tadda an yi zina da uwarka, wallahi gwanda ka samu an yi labarin ka samu labarin mutuwanta. A wannan zamanin zina an ɗauke ta abin yi, an ɗauke ta fashion, an ɗauke shi normal thing. Sai ka ga wai manya-manyan mutane yarinyarsu ta taso a ustaziya a islamiyya ga malami nan ya ganta yana so, sai ka ga uba a'a shi ba zai ba wannan malamin ba. Ga wani mai kuɗi ya zo ya gama cin iskancin shi da ƴaƴan masu kuɗi wasu a waje, sai ka ga ita mai kuɗin nan za a ɗauka a baya. Ustaz ɗin nan da ya koyar da ita sai a ce a riga ma ɗaya yake sawa, bacin su suka sha wahala wurin koyar da yarinyar naka, sannan sai a ɗauka a baya ɗan iskan nan da ya daɗe yana iskanci. A wannan gaban shine zaka ga an ita yarinyar idan ta auren za ta haifa yaro shi ma mazinaci, because of that thing da shi baban yaron yayi shi ya jaza ma wannan yarinyar. Da a ce an aura ma wannan ustazin irin wa'annan abubuwan ba za su samu ba.